Me yasa kake murmushi? Yalla bai burin zama injiniya muradina ne tun na yaranta. Saboda haka gani na anan yasa nake jin daɗi. Yo to ai ban ga buƙatar jin daɗi ba. Da fari, faɗi me inji ko? Inji shine duk wani abu da yake sauwaƙe wa ɗan adam aiki. Shin zaka iya ƙarin bayani? Yalla bai duk wani abin da yake sauƙaƙe wa ɗan adam aiki tare da rage ɓata lokaci inji ne. Kamar yau ana zafi, ana danna madanni sai iska, an kunna fanka inji ce. Za ka yi magana da abokinka da ke nesa ta hanyar waya inji ce, ka yi lissafin miliyoyi cikin daƙiƙa da abin lissafi shi ma inji ne. Yalla bai a zagaye muke da injina, daga hancin biro zuwa ziɗin wando duk injina ne. A cikin daƙiƙa ɗaya kalli ƙasa sama ƙasa sama ƙasa sama. Ma'anarsa nake so ka zayyana. Yalla bai zayyanawar ainihi. Haka za ka rubuta a jarabawa kenan, ƙasa sama ƙasa sama. Falali kawai. Sai wa kuma. To. Yalla bai inji shine duk wata haɗaka na gangunan jiki ta yadda duk wani motsin sa sarkafa yake da na juna, wanda ta hakan wani aiki ko motsi zai samu kuma zai iya sarrafuwa a matsayin hannun juya mahaɗa ko kuma kamar mazugin wili, musamman ma a fanni na kira wanda yake kunshe da haɗakar bangarori masu motsi ko kuma ƙananan sinadaran kira irin su tayu, ababen ja da sauransu. Da kyau, ko gyara babu, zauna abinka. Na gode yalla bai. To amma yalla bai ni ma fa abin da nace kenan. A sauƙaƙaƙen harshe. To idan ka fi son sauƙaƙaƙen harshe ne, to ka koma makarantar kasuwanci mana. Yalla bai ya kamata a ce ma'anar a fili take. To na ga me amfanin haddace ma'anar abu kawai na littafi. Gani kake kafin littafin hazaka? Malam inda kana so ka ci jarabawa. Ma'anar da ya zo a littafi shine zaka rubuta shine. To amma yalla bai a ko su littafin da fita. To me yasa? A sauƙaƙaƙen harshe fita. Falali kawai. To muna magana ne akan inji. Ya kuma ka dawo. Akwai abin da na manta ne. Me? Abubuwan aiki da suke ajiya, sarrafawa, kintatawa, fayyace bayanai, zayyananu da wanda ba zayyananu ba, masu kaurin bango da na takarda, masu riga da marasa riga, masu ɗanba, gabatarwa domin haskaka nazari, fahimta, tunani da kuma bunƙasa ilimin kwakwalwar ɗan adam ta rukunin gani da kuma na taɓawa. Me kake nufi da wannan magana taka? Littattafai kenan yalla bai. Littattafai na manta dauka? Me yasa baka tambaya sauƙaƙe ba? Yalla bai ai da fara abin da na gwada kenan. Kuma sai hakan bai min aiki ba.